wayansu mutane da suke cewa wai hakan ba zai yi ba babu abin da zaka gani kaza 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 jahilan banza duk abin da baku sani ba kenan ba addini ba a zuwa koyar muku ana ce muku kuje ku yi karatu kuje ku yi karatu kun ki karatu kuma kun cika surutu kun ki karatu kun cika surutu yanzu hadisi nawa zan karanta maka kan za a yi ai istikhara za a kuma ga abin da ake so hadisi nawa zan karanta maka hadisai da baka isa kai ko kai ba kai ba ko ubanka har zuwa ibnu taymiya ba su isa su karyata ba ka kana ce mana wai wa babu wani istikhara da za a yi a kwanta a yi da za a gani kaza kaza in an za ka yi istikhara za ka gani na kanka za ka gani na mutum za ka ga kuma na kai na mutanen lahiran ma za ka gani ka san wa yake cikin wuta wa yake cikin aljanna kuna da aiki fa'in izala kuna da aiki billahi alladhi kuna da aiki za mu koyar muku hankali kuma sai mun sa ku cikin abin nan hayyacin ku wallahi sai kun mun ganar da ku ilimi kuma mun ganar da ku hankali Bukhari nan da ake faɗa kuke ta cewa sunna sunna mu a kanmu yake bari mu gaya muku Bukhari Bukhari kuke cewa ba akai yake ba littafi yake ba shi yasa ni bana kalubalantan in izala irin a social media da sauransu a ajiye shi zan yi a gabana isa ajiye shi zan yi in ya isa ya nuna mun shi malami anan zai nuna mun malaman kame kame malaman laptop kawai duk abin da an faɗa sai ka je ka nema za ka gani tara su zan yi a gabana duniya ta san cewa malamai ne ko kuma malaman laptop ne babu wani littafi da za mu zo duk inda za mu je babu wani littafi da hadisi kawai wasa kuke yi ko ku yi ta shiririn taku mu dai mun yi karatu kuma za mu yi ci gaba da karatunmu za mu yi ku yi ta shiririn taku batun jawahirul ma'ani mun karantar da shi mun gama shi mun san ciki da waje a cikin sa yin shekara 20 yau kuka fara wa iyayensa ana ce wai Shehu Tijjani yace kaza Shehu Ibrahim yace kaza ce maganan aikin banza ka san abin da Ibn Taymiya ya faɗa kuwa kai baka san ma wani ma yana ce wai radiyallahu anhu shi bai san cewa a gurare nawa a cikin majmu'ul fatawa Ibn Taymiya yake cewa mutane radiyallahu anhu bai ma san me ake yi ba ko a cikin gidansa bai san ma me ake yi ba wannan mutumin kai ganin ma'aikin ma ba su yadda ba sai da muka gaya musu Ibn Taymiya ya gani tukunna ganin Allah ba su yadda ba sai da muka ce musu ga malaman su da suke ganin Allah ba su yadda ba kuma ba abin da yasa suka yi shiru face in sun yi magana za su karyata wayannan mutane kawai ko dalilai na hadisai dubunne zaka kawo musu ba za su yadda ba amma in ka ce musu Ibn Taymiya ya gani sai su yi shiru yanzu ba sati daya yau muka yi magana ba kun taba jin wani dan izala da ya fito ya ce wannan maganan ƙarya ne su je su leka su gani sai su yi shiru su wuce gaba kuma gobe za sai mu bullo musu da wani da in kun san abubuwan da na tattara muku game da Ibn Taymiya da ba ku yi magana akan ɗariƙan Tijjaniya ba ashe ku ba ku san cewa ku kanku shi yasa nake so na zaunar da ku wallahi da bakin ku za ku kafirta shi ku tashi to yadda za a yi istikhara a ga me yake tafiya a rayuwa yadda za a yi istikhara kayi addu'a ka kwanta ka ga abin da kake so ka ga abin da kake tsammani ka samu a rayuwarka a cikin Bukhari a cikin kitabun ru'ya a cikin sahih Bukhari kitabun ru'ya daga Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu an shi Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu an yace
إن رجالا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وينس مزاجي دقى چكين صحابة ما ايكي صلى الله عليه وسلم كانوا يرون الرؤيا في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أرزو تاسو دكالو معنى دمفركي أزامن ما ايكي صلى الله عليه وسلم فيقصونها على رسول الله صلى الله عليه وسلم زاسو سقايا وما ايكي صلى الله عليه وسلم رؤيا دسكي فيقول فيها ما شاء الله أن يقول سيما ايكي صلى الله عليه وسلم يباسو لابارن أبن دسكا غني سيتي وكنت أنا غلاما كنت غلاما شابا ناكسا شيئا يارو حديث السن إنا شكروك أن ألوك شمبن بلغبا قبل أن أنكح كافون أن يأوري ابن عمر يكيف هذا سينا يبكين شكي نكي تشيوا كينا لو كان فيك خير دا أن كان هذا وني الخير أرايوانك شي ابن عمر يكيف هذا فشيوا كنسا da in kana da wani alkhairi a rayuwanka da kai mafarki kamar yadda wayannan sahabban za su yi mafarki su zo su ga yawa ma'aikiye fassara musu falamma taja'tu laylatan sai naji nayi kwanciya wani dare fa qultu sai nayi addu'a kaji addu'an istikharan kenan cewa yayi allahumma in kunta ta'lamu fiya khairan fa arini ru'ya ina maimaita wannan addu'an Allah in akwai alkhairi a rayuwana da ka rubuta mu Allah ka nuna mun shi a cikin wannan mafarkin bai dinga yin hakan ba bai daina yin hakan ba yayi mafarkin mala'iku guda biyu a hannunsu da wayansu karfuna suka zo suka dauke shi suka je da shi jahannama alhali shi lokacin da ake tafi da shi wutan gurin wutan jahannama yana addu'a yana cewa allahumma a'udhu bika min nari jahannam bai daina hakan ba sai wani mala'ika kuma ya tare su akan hanya shi ma yana da karfi a hannu sai mala'ikan nan da ya tare su yake cewa abdullahi ibn umar lan tura'a karka ji tsoro نعم الرجل أنت كي متمن كركي دي لو كنت تكثر الصلاة بالليل أما لي فينك باك يوي تسلى أشكين داري دان كان يوي تسلى أشكين داري تو كيف متمن كركي دي ندرشي تو شي دقى يفرك سي يزو يباوى حفصة أم المؤمنين رضي الله عنها لا باري ita hafsa kuma ta bawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam labarin wannan ganin daga ya gama daga hafsa ta gama bayani ma'aiki sai da ma'aiki ya fada abinda wannan mala'ikan ya fada wa ibnu umar cewa inna abdallah la rajulun salih law kana yaqumu al-layl ka gani shi bai ji abinda mala'ika ya fada ba amma da aka zo aka bashi labarin mafarkin abinda mala'ikan ne ya faɗa masa shi ma ya faɗa masa daga nan fa bai daina raka'an dare ba ibnu umar radiyallahu an to ka gani istikharan da ake faɗa shi yasa malamai suna da istikhara ire-iren suna kallo kuma suna aikawa abokanan su irin su al-imamu shafi'i radiyallahu an yayi mafarki ya kalli ahmad ibn hanbal zai shigo wani hali ya aika masa kai tanadinka domin ga abinda zai same ka nan gaba ya rubuta ya aika masa shi kuma yayi ta tanadin sa kuma ya tarar da abinda yake fada malaman addini ga al-imam al-qurtubi a cikin at-tazkar fi afdal al-adkar har ya bada istikhara in wani abu ya dame ka baka san yadda zaka yi ka samu mafita ba sai ka rubuta iza zulzilati al-ardu zilzalaha suran nan sai ka yi shi a matsayin laya yau har layan ma ana ce muku haramun ko jahilai makaryatan addini wayanda basu ma dau hanyar makaranta ba kwata-kwata basu ma dau hanyar makaranta ba jahilai ne fa na karshe in ka samu din izala karshen jahilci kenan
mutum ne fa littafi a gaban sa yana ƙaryata littafi. Shi yasa nake gaya muku duk lokacin da in suna da magana ku bar su su taho da littafin da ke hannun su kawai. Shikenan mutum ne fa abin da ya gani shine ilimin sa. Bai je gaban malami ba, jahili na ƙarshe ya raina duk malamai. Ya raina dukkan malamai kuma shine jahili na ƙarshe. To ya bada wannan ru istikhara yace to in ka rubuta wannan layan zaka yi raka'a hudu suratul tin da kuma suratul al-qadr da kuma suratul zilzal da kuma suratul kautsar zaka sa wayannan surori guda hudu bayan kowace sura bayan fatiha zaka sa su a raka'a daya daya bayan ka gama raka'an ka zaka sa wannan layan karkashin filon ka sai ka aje kanka ku kwanta sai ka roki Allah Allah ka nuna mun alkhairin abinda nake so na gani ka nuna mun alkhairin abinda nake so na gani in bacciya dauke ka yace insha Allah zaka ga abinda kake so malaman sunna kina to ka gani duk wayannan sun shirka ne a gurin su to su waye malaman ku a gurin ku wayannan mutanen ne malamai ko su ne malaman dalla ko kai ba za ka tambaye kanka ba cewa wayannan za su kafirta wayancan malaman ga abubuwan da sahabbai suke yi na istikhara kuma wani jahili ya zo ya ce maka wannan shirka ne wannan ba bid'a ne kaza to shi sahabin nan shi ne dan bid'an Bukhari ne dan bid'an kai kuma ka yadda da shi dan jahilci da dolanci jahilci da dolanci ka yadda da shi shine malami shi yasa muke mamakin mutane ya kamata su koma makaranta kuma an za su yi karatu su je gurin malamai wayannan ɗan shiriri tan nan fa abin dariya ne wani lokaci su kansu za su yi musu dariya dan ba su yi karatu bane da an sun yi karatu wallahi dariya za su yi musu sai ka gansu akwai wani yake gaya min fa ya san wani ɗan izala yake da shafi har wai jera mutane yake yi wani fa zai sa wani dan izala dan uwansa a matsayin wai shi dan dariƙa zai yi masa tambaya ya bude shafi ya zauna sai ya ce eh to ga yan dariƙa suna kira sai wannan mutumin sai yayi wayansu tambayoyi wayansu maganganu sai ya laftawa wayan shehunan mu daga malamin mu kaza shehu da rubo shi yana kaza malamin mu kaza sai ka prof makari yace kaza malamin mu kaza yace kaza shi ma shine fa ya taya tanadar da wannan wallahi shi dan izalan yake gaya mu wallahi shi ya tanadar da shi a matsayin shi ya zamanto dan dariƙa yana tambayansa ka gani in ya kada shi kenan ya nuna wa jahilai mabiyansa cewa ga yan dariƙa abin da suke yi na kada shi ya tafi kaza kaza kaga irin makircin da suke yi duk fotunan da suke sawa na cewa ana cewa ga Shehu Ibrahim ana cewa ga mabiyan Shehu Ibrahim ga mabiyan dariƙa wallahi duk su suke yi dukkan su yanzu shekara nawa muke tariƙan Tijjaniya tare da ku kun gani a zawiyan mu kun ga zawiyan Shehu Sharif Tijjani kun ga zawiyan Sheikh Sharif Ibrahim Saleh kun ga zawiyan Sheikh Abdul Fatih kun ga dukkan zawiyoyi za ku bi ba za ku ga iri-irin nan ba sai a Facebook kuke gani shin hakan ba zai sa mu hankali ba ne mu gane cewa akwai makirce-makirce da yake gudana a ƙarƙashin nan wayannan mutanen da ake nuna su a foto fa duk duniya za ka bi ba za a san wanda yake ya san shi a matsayin ɗan ɗariƙa ba duk duniya za ka bi su sa foton Shehu Ibrahim kawai su zo su ɓata sunan Shehu Ibrahim dan makirci sai su je su gaya wa duniya cewa ga abin da ɗan ɗariƙa suke yi ya kamata a gane su mun san makircinsu fiye da yadda su kansu suke tsammani wallahi na san makircinsu shi yasa duk lokacin da ɗan izala ko a Facebook in ya ce maka ga shi abu kaza a cikin littafinku wallahi ƙarya yake yi ƙarya yake yi in gaskiya yake yi ka gaya masa gobe ya zo da littafi
gani a bayan labule ne yake so yayi maka ƙarya ya rudar da hankalinka wallahi duk ƙarya ne shi yasa ɗan uwa ya kamata ayi hankali a cikin tafiyar na ire-iren mutanen nan alhamdulillah ɗan uwa dai masu hankali masu da'awa sun fahimce su a yanzu sun fahimce su yadda ya kamata kuma mun ganar da su makircin su kuma su ma sun gane makircin su fiye da yadda ake tsammani wallahi karairayi kawai suke yi wa malamai karairayi shi yasa duk abin da aka faɗa maka ba laifi bane cewa aka ce Shehu Tijjani ce a cikin Jawahirul Ma'ani kaza Shehu Tijjani wallahi ba laifi bane ka taho mun da Jawahirul Ma'ani ka tambaye ni ba Jawahirul Ma'ani littafi na bane tun daga farkon safha zuwa ƙarshen sa ina sane da shi ba za ka ɗauki littafin nan ka je gurin masu shi su nuna maka gurin su fassara maka in yayi daidai ka ƙaryata ba daga an faɗa maka maƙiyin Shehu Tijjani ya faɗa maka magana kuma a cikin littafin Shehu Tijjani a bayan labule kuma ka yadda kai jahili ne ba ka da hankali ne to ire-iren mafarkin nan suna nan da dama irin su Urwa ibn Mas'ud a cikin Sahih Bukhari ya bada labarin an ga Abu Lahab an ga irin sakamakon da ya samu lokacin yantar da yayi wa Suwaibatul Aslamiyya da ta shayar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma ita ce ta bawa Abu Lahab labarin haifuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yantar da ita dangane da wannan bishara da ta zo mishi har ya zamanto ana shayar da shi ruwa gidan aljanna din ranar litirin dan girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam haka kuma kai ire-iren nan abubuwan nan suna nan da dama fa bari in ba ku misali guda daya ganin salihi ko ma'aiki ya gani ko kuma wani malami ya gani to babu bambanci tsakanin sa da zahiri babu bambanci su ba ganin mafarkin bane suke yaka a'a su na mafarkin mafa ba su yadda ba amma alhali kuma koda na mafarkin ne babu bambanci tsakaninsa da waɗanda suka ga ma'aiki a zahiri bambanci tsakanin ku su sahaba su sahabbai ne kai ba sahabi bane shine bambanci amma a ganin ma'aiki dai babu bambanci tsakaninka da Abubakar da Umar babu bambanci domin faɗin ma'aiki ne cewa yayi man ra'ani fil manami faqad ra'a al haqq man ra'ani fil manami faqad ra'ani wani tawili za ka yi masa man ra'ani fil manami faqad ra'ani fil yaqadha wani tawili za ka yi masa man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadha wani tawili za ka yi mishi to shi ma'aikin ne ya ce haƙiƙa ya ganni to kai za ka yi tawili babu bambanci in gaskiya ya faɗa to shi ne aka gani to me me naka na tawili kai waye a wani matsayi kake sai ka gaya mana inda kake kafin ka yi bayani dalili ka shigo cikin siyar na al-Imam Adh-Dhahabi in ka shigo cikin tarjama na Rahma binti Ibrahim Rahma binti Ibrahim mijinta ya rasu a yaki yace kutila zawjuha mijin nan ya bar mata ya'a guda biyu wa taraka waladain Imam Adh-Dhahabi yace kanat miskina Rahma binti Ibrahim miskini yace ra'at zawjaha ma'a ash-shuhada sai ta ga ta yi mafarki ta ga mijinta tare da mutanen da shahidai tare da shahidai yakulu ala mawa'id suna cin abinci kana sa'ima a lokacin kuma ita rahma tana cikin aziminta fasta'adhanahum sai shi mijin nata ya nemi izini daga gurin sahabbansa abokanansa da suke zaune suke cin abinci ya nemi izinin cewa zan je in ga matata sai ya ɗauki abincin da suke ci ya ɗauki loma ɗaya ya zo ya ba wa matansa nan take faɗa hiya atyabu min kulli shayyi mafi daɗin abinci da na ci a rayuwana sai ya ce sai matan nan ta ce fastaiqadtu shab'ana
da na farka ban taba jin yunwa ba har shekara 20 da sama bata ci bata sha al-imam adh-dhahabi yace fa hadhihi hikayatun sahiha fa subhana al-qadir ala kulli shay wannan labari ce ta gaskiya har ma ya irga mana mutanen da suka ganshi daga cikin malamai irin su al-imam al-hakim irin su at-tahmani da sauran su kusan shekara 20 da sama bata jin kishirwa bata jin nyuwa kuma bata fitsari bata kuma bayan gida malamai sun yadda to wani irin abinci ta ci shine magana abincin gidan aljanna ta ci abincin gidan aljanna ta ci to a aina ta ci a mafarki in mafarkin ba ta zamanto daya take da afarkin ba taya zai yi abincin mafarki ya kashe mata yawan shekaru 20